wanda yake yin shi dan wuta ne, kai ina ruwanka da yanke mai hukunci? Kai kake da wuta? Kai kake da wuta? Da kai da ka gane da shi da bai gane ba, kake ganin bai gane ba, gabaki ɗayan mu muna lalibe ne a cikin haske ba duhu ba. Ina fata an gane. Ka bari idan ka je lahiran kaga kai aikin naka da ake yi an riga an ansa, ka shigo daga cikin layin masu ikilasi saboda Allah kake, an ansa. Idan ya so sai ka kalli wanda wato bai yi irin naka ba sai ka yanke masa hukunci. Haka ne ko ba haka ba? Amma ka zo kai ma kana cikin tsammanin marar buka, kai kullum baka da aiki sai dai ka shiga media kawai, wani bai iya ba, wani ba addini yake ba, wani dan wuta ne, wani kafiri ne. Kai aikin kake nan guga zana da cacar baki da san gardama akan addini. Kai aikin kake nan. Wallahi yan uwa wannan abun haramun ne. Gabaki ɗaya abin da ya zama na wajiban idan mun zauna mu da muke musulmai mu tunatar da kanmu, wanda ba musulmi ba mu jawo hankalin shi zuwa ga musulunci. Mun bar wannan gabaki ɗaya. Shi fa addinin musulunci da muke ganin shi yanwa addini ne na adalci, kuma addini ne mai faɗin gaske. Abin da ka fahimta ba shi za a ce duka kowa ya fahimta ba, kowa da fahimtarsa. Kuma gabaki ɗaya mu in za mu yi kanmu adalci saboda wa muke? Saboda Allah. To ashe kenan tunda saboda Allah muke, wa makatalaftun fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Ko ba haka ba? Wanda ba ma addinin ku ɗaya ba, addini cewa in har ba wai ya tsangwame ka ya hana ka kai addinin ka ba, ko ya zo yana neman ya tada tarzoma tsakaninka da shi, la yanhakumullahu a cikin suratul mumtahana ko aya ta 8 yace la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsidina. Ko wanda ba addinin ku ba ma kamar adalci, ka kyautata masa, ka kaunace shi, kuma Allah yana son masu adalci. To mu yanzu musulmai muna wa junan mu adalci fi sabilillah. To da sauki. Da sauki. Kiri-kiri malami zai fito ya bayani na ilimi, kai daga ji kai ka san a ilimin in an bude ilimin sa wallahi wani ko farcen sa baka kama ilimi ba. Amma saboda ba fahimtar kuɗi ba, ba ra'ayin kuɗi ba, za ka fito ka kunduma mai zagi. Ka faɗa abin da ka ga dama. Ka faɗa abin da ka ga dama. Wani a haife ya haife ka, wani a jikance ya jika da kai, wani idan an buɗe qualification na rayuwa na abubuwa wallahi tallahi baka kama rabin sa ba. Amma da yake yau media ta zama abin da ta ga dama, wato duk abin da mutum ya yi kawai ka gabe maka ba, kana da ta cewa ka dan fahimci wani abu kawai zaka zo ka kafa hotonsa ka zazzage shi ka ci mutuncinsa. Wannan ba shi bane addini. Asalin addini aiki ake so. In ka fahimta kai ta kanka, ya ayyuhal ladzina amanu alaikum wa anfusakum. Ko ya ku masu imani idan kun gane gaskiya to ku yi ta kanku. Wanda bai gane ba la yadurrukum man dalla idza hadaytum. Ko wanda ya bata bai gane ba zai taba cutar da kai ba in har kai ka gane gaskiya kuma ka yi aiki da ita. Da kai da ka gane da shi da kake ganin bai gane ba a tunaninka, idan lahi marji'ukum jami'an fa yunabbiukum bima kuntum ta'maluna. Kwana nawa ne zamu koma kiyamar? Ko bangaren ahali da aka tashi cewa aka ya ayyuhal ladina amanu sai aka ce ku anfusakum, ku fara ta karan kawunan ku, daga ƙarshe sai ku shiga me wa ahalikum nar wa qulu annas wal hijara. Sai ka tsaya kana waiwayan wani wanda bai fahimce ka ba, wai kana gardama da shi, wai sai wai ya gamsu cewa kai addini kake. Ina ruwanka da wani? Allah fa kake muwa. Sai ba haka ba. Ka yi kokari abin da kake yi Allah subhanahu wata'ala ya amshi abin da kake yi. Wallahi wasu lokutan ko da kana kan daidai, ba acting da nuna cewa kai mai son iyawa ne, da nuna kowa bai iya ba kai kadai ne mai yi, wannan abin sai baka matsala. Idan muka duba tarihi na waɗanda suka gabata masu jin tsoron Allah, zaka ga mutum in ana wato karanto tsoron Allah mutum kaso 100 sai kaga kai baka ma kama kaso 50 nashi ba. Amma shi zargin kansa yake da dinga gani yake shi anya ba kura tsakanin shi da Allah kuwa. Amma mu yanzu mutanen mu ne yanzu wai mutum ya gamsu da shi kadai ne, alhali aya ta nuna maka falatu zaku an kusa. Kakka sake kasarkake kanka ka nuna kai kafi kowa bai iya ba. Idan Allah ma arziki da gane gaskiya, ka yi kokari abin da Allah ya ganar da kai, ka yi kokarin aiki da shi. Ba wai fahimtar ke da wahala ba, aiki shi ke da wahala. Ya ishe ka aya, ga malamai da dama za ka gansu da kuma ɗaliban ilimi ire-irenmu. Idan aka kafa wato majalisi na ilimi irin wannan,
zaka ga zaka iya kasa majalisi kaso 100 ba za ka samu majalisi kaso 90 wanda idan an zauna zallan ilimin za a bada ba a yanzu zai wahala wallahi. A cikin kaso 100 kaso 90 da mutum ya kafa raddi ne, wani bai iya ba, wani na ji yayi wani karatu zan yi taliki akan shi, wani na ji wani karatu wannan abin